saboda yawan mutanen Najeriya, kuma ba ma wanda zai yarda. To kaga muna buƙatar mu yi addu'a kuma lalle mu nemi asbab na zaman lafiya, duk abin da zai zama da mu lafiya. Kuma mafi girman sababin zaman lafiya kyautata alaƙar mu da Allah, bin Allah, domin shi yake tabbatar da zaman lafiya. Shi zai ainihin dan kwafar da duk wani mai kaidi. To idan ya zama alaƙar mu da Allah ba ta da kyau, to yana shi kuke tsammani wa zai ba mu kariya, wa zai ba mu mafita? Babu shi, dama ga Allah kaɗai ne. To saboda haka mu gyara alaƙar mu da Allah, duk abin da muke na ba daidai ba, na saɓon Allah mu daina, ko don mu zauna lafiya, ko don Allah ya yi mana gata da aminci ya kare mu daga dukkan fitina. Mu bi Allah, mu daina saɓon Allah, masu saɓo mu riƙe hannayensu, mu yawaita ibada, domin ibada yana sa Allah ya saurari bawa. Yawan nafila bayan farilla, domin shine hadisin wali yake faɗa. Duk mun san hadisin da Allah yake bayani yana da wasu bayi wanda yake ƙaunarsu, wanda ya rantse ya ce wala in sa'alani la utiyannahu. Allah ya ce wallahi irin wannan bayi in ya roƙe ni wallahi zan bashi. Da rantsuwa ubangijin talikai yake rantsuwa. Waye wannan bawa? Su ne waɗanda suka kiyaye farilla kuma suke yawaita nafila. Mu yawaita sadaka, mu kyautata wa ƴan uwan, mu tausaya wa juna, sai Allah ya tausaya mana. Mu yawaita addu'a. Lalle duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ya mayar da sharrin sa kansa. Duk waɗanda suke tayar da hankalin mutane, ya Allah